بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله za mu ci gaba da karatu a cikin wani littafi namu mai albarka na Nurul Bayan li ta'lim al-qira'ati wa tartil al-Qur'an wallafar babban malami Muhammad Hassan Muhammad wanda aka fi sanin sa da Tariq Sa'id, wanda wannan shine darasin mu na 10. Haka ne ko? Yawwa, wannan shine darasin mu na maza? Darasin mu na 10. A darasi na baya mun yi magana akan al-huruful mutashabihatu nutqan. An gane ko? Mun yi magana akan al-huruful mutashabihatu nutqan, wato harufan da suke da kama wajen furta su ko? Yawwa. Malama kin yi baya sosai. Kuna ta wasa. Yawwa. To a duba nan. Gashi nan. Muka ce qa, wannan ka, an gane ko? Yawwa to. Wannan za ko? Za. Wannan kuma za. Wannan mun faɗa muka ce waɗannan harufa guda 3 ne da za ka aje musu hankali, waɗanda maza suna da wahalan faɗa. An gane ko? Akwai sa ko? Yau bar mu rubuta su. Akwai sa. Sai ka lura da su. Waɗannan harufan guda 3 ga su nan. Yau ga su nan. Waɗannan harufa guda 3. Muka ce suna da wahala wajen faɗa. An gane ko? Na farko akwai sa. Ana gani ko? Na farko akwai sa. Na biyu kuma akwai za. An gane ko? Na uku kuma akwai va. Da na biyu nan. Da na uku nan. Abin da muke faɗa wannan dole za ka tsaya akwai shi. In baka tsaya wallahi ko shekara 100 za a yi. Duk inda ka je kuma karanta za a ce maka ba daidai ba ne. Za ka tsaya akwai su. Nau'in harufan hurufun lasawiyya ake ce musu. Su ne wanda taraful lisan, ƙarshen harshenka zai taɓa haƙoranka guda 2 na sama. An gane ko? Ga su nan. To, me wannan malama wannan? Wannan? Ta ba? Wannan fa? Wannan? Ba ɗigo wannan. Sa ko yawwa. Wannan? Ta. Wannan kuma? Sa. Yawwa. To wannan fa? Malama? Wannan? Wannan mene? Wannan za ko? Wannan kuma? Za. Yawwa. To Allah ya taimaka. Wannan sai a ji a yi muraja'an sa, musamman wanda ba shi da littafi sai ya rubuta. Ba lallai bane sai ka sai littafi. In baka da littafin sai ka kwafa gashi nan. To har yanzu dai muna magana akan harkatul fat. An gane ko? Yawwa sai ce to gashi wannan muna ta magana akan wato haɗawa. To muddin idan baka gama baka sauke wannan littafin na Nurul Bayan ba,
ba za ka taɓa jin daɗin karatunka ba. To yanzu gashi nan mun shigo inda ake ɗan haɗawa. Za ka ce wa fatha wa fatha wa, ain fatha ko kuma ka ce a fatha a, wa'a za ka haɗa guda biyun nan ga sunan wa'a, sai ka ce za fatha za, sai ka ce wa'aza. An gani ko? Wa fatha wa, a fatha a, wa'a, za fatha za, wa'aza. An gane ko? Sai wannan ha fatha ha, ra fatha ra, hara, sa fatha sa, harasa. Alif hamza fatha a. An gane ko? Ko lokaci kuma zaka ji wani ya ce maka kawai hamza fatha sai ka ce a. An gane ko? Alif hamza fatha a, sai ka ce ka fatha ka, aka. Ana ganin da nake ba? Wannan yana baku misali ne, za ku je ku yi sa haka ne. An gane ko? Aka. Gashi nan sai ka ce lam fatha la, akala. Ba fatha ba, ja fatha ja, baja. Ain fatha a, baja'a. An gane ko? Baja'a gashi nan. Sai wannan, sai kun ga yadda ne wannan ba? To duka haka za ku bi sa ku yi sa kuma. Bari in ƙara muku wannan. Gashi nan qa fatha qa, ra fatha ra, qara. Ba fatha ba, qaraba. Za fatha za, ha fatha ha, zaha. Ra fatha ra, zahara. Za fatha za, ha fatha ha, zaha. Fa fatha fa, zahafa. La fatha la, za fatha za, laza. Qa fatha qa, lazaqa. Ghamaza. Sakata a, sakaba. Masaha, masakha. Abasa, shara'a. Khasha'a, khamasha. Sadaqa. Basama, fahasa. Daraba, hadama. Ghamada, طلع. خطب, غضب. غبط. ظلم. نظر. لحظ. عكف. سعل. قلع. غفر. ضغط. Mun gama su wannan nan shafin. To kar ka yarda kanka a nan wajen kam, wannan ita za ta iya koya muku wannan watakila. An gane ko? To sai ku je ku bi shi wannan ɗaɗɗaya in muka zo. Wannan littafin nan in ba ku gama sa Nurul Bayan ba za ku taɓa jin daɗin karatun naku ba, musamman ko da ba ku iya ba gabaki ɗaya. Allah ya taimaka. An gane da ne ko? Yawa, to wannan shi ne. To bari mu ɗauki misali mu ga, mu sake rubutawa a board saboda abin ya fito mana fili. Gashi nan wa fatha wa, a fatha a, wa'a. Sai ظا فتحة ظا, wa'aza. An gani ko? Gashi nan wa'aza, wa fatha wa,
a fatha a, za fatha za, wa'aza. To yanda muka yi na wannan duka a cikin wannan littafin akwai na fataha ko za mu zo shi ma mu yi karatu a cikinsa kusan shafi 10. Akwai na kasra za mu yi shi ma kusan shafi 10 ko shafi 12. Akwai na dhamma an gane ko shi ma za mu zo mu yi kusan shafi 10 ko 12 an gane ko. Sannan akwai maddu bil alif an gane ko. Akwai maddu bil waw, akwai maddu bil ya an gane ko. Akwai shadda an gane ko. Yawwa akwai maza, akwai shadda. Kuna tare da ni ko? Akwai shadda. To ina ga shadda shine darasi na ƙarshe. To gashi nan kun ga waɗannan abubuwa ku ana ba ku iya komai ba kuma kun ja kuna ta hira, ba abin da kuka iya kuma kun ja kuna hira. Inda kuka biya ta alami muna nan da ku ba har zai taso kuma zai wuce ku a karatu. Allah ba wasa bane, muna nan da ku. Malama zaki ce na gaya muku muna nan da ku, ba fata nake muku ba. To kun ga wannan darasi ne mai zaman kansa. Gashi nan fataha akwai an gane ko. Akwai kasra, akwai dhamma guda nawa 3 ko. Akwai maddu bil alif 4, akwai maddu bil waw 5, akwai maddu bil ya 6, akwai shadda. Darasi akan shadda. To idan baka gama wannan abubuwa guda 6 ba kuma gashi yana da kusan shafi 80 a cikin nurul bayan din, kusan shafi 70 da nawa, kusan shafi 76, kusan shafi na 76. To mu mai da hankali mu koya an ji ko. Wallahi idan ba koya ba kullun karatun kana cikin tashin hankali da matsala. Allah ya taimaka. Akwai mai tambaya? To za mu yi muraja'a na shafi na 6. Wannan shafin gashi nan yace al-huruful mutashabihatu kitabatan, wato waɗannan harfan da suke da wahala wajen karantawa an gane a wajen rubutawa.